Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. To, barka da zuwa wannan tasha tamu. Idan wannan shine farkon zuwanka, zai fi kyau ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Yau labarin da muka zo muku da shi shine na labarin shahararren mawaƙin nan wato Hamisu Bireka. Kowa ya san cewa ya yi waƙa wacce ta yi tashi a 2021 wato shekara ta 2020. To akwai waɗansu zafafan bidiyos na waƙoƙi da zai sake a shekara ta 2021 wanda ana tunani za su kai wa'annan wanda ya a 2020 ɗin ko ma su zarta su yin suna, wato sababbin waƙoƙi ne da yake musu bidiyo. Shi mawaƙin Allah ya mai nasibi domin manya-manyan jaruman Hausa suna ƙaunar shi, suna son shi ya dinga musu waƙa haka, amma shi ya ce ba yana yin waƙa ba ne ta fim, yana yin waƙa ne don shi don karan kanshi. Saboda haka sai ku shirya ma sababbin bidiyoyin da zai sake kwanan nan insha Allahu, domin ana tunanin za su zarta waɗanda ma ya yi a baya. Saboda haka ku biyo mu a wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna mana subscribe domin jin sauran labaran da kuma yadda aka kaya. Domin shi jarumin mawaƙin yana fitar da waƙoƙi wanda ya saka hazaƙa, ya saka basira a ciki. Mun gode, ku danna mana subscribe.